Bismillahirrahmanirrahim. Dija ma 'yar Fulani. Kashi na biyu. Mu da Allah ya ba iyayena, inda nake da yayyu maza guda biyu sai kuma yayata mace wadda take da suna Munawwara. Sai kuma yayyuna maza akwai Sama'ila sai kuma Tanimu wanda ni ce 'yar autansu mai suna Aishatu. Na kasance 'yar gata kuma 'yar lele a wajen mahaifina. Kasancewar ni ce auta sosai nake samun kulawa duk da ba ƙarfi ne da shi ba. Duk inda babana zai tafi tare da ni yake zuwa. Don haka gaba ɗaya garinmu ba wanda bai san ni ba. Don shi yasa in na ga yadda kike mu'amalanki da mutane da kuma yadda kowa ke nuna miki so, sai in tuno da kaina a baya. Don yadda kika ganki kowa naki ne, to haka ni ma nake a yarintata. Ban yi ilimin boko ba, amma ina da na Muhammadiyya. Duk da kasancewar mu buzayen Agadas ba mu damu da ilimin zamani ba, mun fi damuwa da ilimin Muhammadiyya sai kuma kasuwancinmu. Don haka tun ina yarinya nake sana'ar sai da abinci, inda nake kaiwa baƙi wanda suka zo daga ƙasashen kusa da mu kamar Najeriya da sauransu. Muna son mu ga 'yan Najeriya sun zo ƙasarmu don ganin su muke kamar wasu halittu na daban saboda sha'awa, inda a haka ne sana'ata kuma kowa ya san ni da yanayin ɗabi'ata da kowa. Inda a nan na haɗu da mahaifinki wanda asalinsa daga Najeriya yake kuma cikakken attajiri ne ko a lokacin, inda ya mallaki abubuwa da dama don ba ƙaramin arziki yake da shi ba. Kuma cikakken ɗan jarida ne wanda shi ne dalilin da ya sa ya zo garin Agadas don harkar jaridansa ne ya kawo shi, wanda yake da suna. Umma ce ta ci gaba da cewa ba kowa ne mahaifinki ba illa Journalist Muhammad Macido, kuma ɗan asalin garin Gombe ne. A sanadiyyar aikinsa ta jarida ne Allah ya haɗa mu da shi. Mutum mai yawan kyauta, tausayin talakawa, kullum tsakanin shi da talaka sai dai son barka. Sanadin zuwansa garinmu shine yana son sanin wasu daga cikin al'adunmu na buzaye. Don haka ko da ya samu wasu daga cikin 'yan uwanmu na Mali sai suka ce a kawo sa wurina. A cewansu ni ce mai surutu kuma zan faɗa mar har abin da bai tambaye ni ba. Don ni kaina na san a lokacin nan ni 'yar faɗi ba a tambaye ki ba ce. Haka aka taho da Macido inda nake sayar da abinci na a dandali. A ranar shi kanshi sai da ya gaji da surutu na ko da ake faɗa mishi don ban bar shi ya tafi ba sai da na sayar da abinci na tas tukunna. Don shi ma na san in na dawo zan ƙara ɗora ta la'asar ne. Tun daga wannan rana kullum mahaifinki wanda muka yi mai laƙani da suna Macido sai ya zo wurina a dandali, inda ni kuma na yi ta kora mai jawabin rayuwarmu ta buzaye da kuma yadda ba mu ɗauki karatun boko da wani muhimmanci ba. Sosai yake jin daɗin yadda nake ba shi labarinmu, inda ni kuma ba wai saboda wani abu bane nake faɗa mishi illa saboda ganin ana hasko ni a cikin talabijin. A haka shakuwa ta fara shiga tsakanina da Muhammadu Macido, inda daga baya soyayya ta shiga tsakaninmu da shi. Sosai muke son juna, inda ni dai kawai son shi nake, amma na san ba aure na Muhammad zai yi ba duk da irin son da yake nuna mini. Amma sam ban kawo wai Muhammad Macido da gaske yake yi zai aure ni ba, da kuma saboda na san halin 'yan Najeriya in sun zo ƙasar mu haka zaka ga su yi ta cewa suna son yara, amma duk yaudara ce. Don da zarar sun tafi ƙasarsu shikenan sun manta da sun taɓa son wata buzuwa. To da wannan yasa ban sa ma raina auren Muhammad Macido ba, musamman shi ma wanda ko a ƙasansu an san da zamansa. Ana gobe zai koma ƙasarsu Najeriya ne, duk na damu don na san shikenan rabuwanmu ta zo tsakanina da shi. Amma da mamaki sai na ji yana cewa in ya koma gida nan da sati zai turo iyayensa akan maganar aurenmu. Wannan rana na yi matuƙar farin ciki wanda rabon da in yi irinta ni kaina na manta. A haka muka yi sallama da shi, inda da na dawo gida ne abin duniya ya dame ni don na san da wuya su baba su amince, musamman da na tuna da yayata Munawwara ba ta yi aure ba, musamman da na tuna da yayata Munawwara yadda ta auri wani soja a Najeriya wanda turo su aka yi nan ƙasanmu, amma tun da aka yi mata auren nan da shi ba ma jin ko labarinta, kuma ba wai mara hali ta aura ba. Don lokacin da ta yi auren da muka je 'yan ƙauye muka zama,
amma tun da ta yi aure sau ɗaya ta taɓa zuwa garinmu, wanda a lokacin da na ganta ni kaina ban gane ta ba saboda yadda ta canza ta dawo kamar baturiya abinka da farar fata. Da ka ganta ka san ba ta cikin wahala. Amma halinta ba na daban iyaye ba ne sam. Tunda ta zo sau ɗayan nan bata ƙara dawowa ba har wannan lokacin, wanda ko da ta haifi ɗan nata na farko sai dai muka ji labari don bata faɗa ma kowa ba. Rayuwarta ya koma irin ta turawan Siriyan, don tsakaninta da kowa sai dai ido idan ma baya ganinta. Kuma Munawwara tun asalinta bata damu da karatun Muhammadiyya ba, amma na boko kuwa ita ce sahun gaba. Don haka da ta samu gidan miji ta ci gaba da karatunta duk da ba makaranta ba. Wannan halin ya sa ni kasa gaya wa su Gwaggo magana. A haka har lokacin da Muhammad Macido ya faɗa min zai turo iyayensa wanda a ranar da ya ce bai karya alkawari ba, ya ko turo iyayensa dattijan arziki don san ba su nuna kyama a gare mu ba. Sunan babana bai san da maganar ba, amma sam bai nuna musu bai sani ba, kuma haka ya karɓe su cikin mutuncinmu na 'yan Mali. Ko da ya ji maganar su da abin da ke tafe da su, ba ƙaramin farin ciki ya yi ba, sai da suka nemi a tsaida magana ne ya ce musu yana so su yi haƙuri ya ji ta bakin yarinyar tukunna. Ba tare da damuwa ba suka yi ma babana sallama akan cewa za su dawo bayan mako guda, inda bayan tafiyarsu ne baba ya same ni akan na san da maganar Muhammadu Macido. Ba tare da wani abu ba na ce masa tunda baba ya ji haka ya san na amince da Muhammad Macido kenan. Don haka Gwaggo da baba suka sa min albarka sosai, kuma na yi matuƙar mamaki akan amincewar nasu, don ban kawo haka ba. A kwana a tashi satin da aka tsayar da dawowar iyayen Muhammad Macido, kuma a wannan ranar suka dawo, wanda ba a ɓata lokaci ba suka tsayar da aurenmu bayan watanni 2 masu zuwa. Tun daga wannan ranar soyayyar Macido ya samu wuri ya ƙara zama a zuciyata, wanda haka muka ƙara sabawa kuma da son juna fiye da na baya. Gwaggo har mamakin yadda kullum Macido yake zuwa hanyar ƙasarmu take, inda haka ya kuma kwantar mata da hankali sosai. Zulumin da take yi akan auren namu ya ragu, don a yanzu ta san Macido ba ƙaramin ƙauna ta yake yi ba. Ga kuma yadda ya ɗauki Gwaggo da baba, abin sai dai son barka. A kwana a tashi ba wuya ga mai rai kuma mai nisan kwana, don aurenmu yanzu tuni ya matso, don yanzu aurenmu saura kwana 3. Gwaggo tana zuba ido ko za ta ga zuwan Munawwara, amma shiru, babu ita babu labarinta, wanda a haka har ranar ɗaurin aurenmu ya zo, ranar da ba zan taɓa manta shi a rayuwata ba. A wannan ranar ne dubban mutane kuma manya tsakanin Najeriya da Agadez suka shaida ɗaurin aurena da Macido, inda kowa ka gani a wurin fatan alkhairi yake yi. Bayan kuma ɗaurin aure ne dangin Macido suka zo akan yanzu a lokacin za su wuce da ni zuwa Najeriya. Na yi kuka sosai da naga a ranar shikenan na rabu da babana da Goggona, inda Gwaggo ke ta min nasihohi ba su ratsa zuciya. A haka muka biyo jirgi har cikin garin Gombe, inda da saukanmu garin dangina suka ce ba za a wuce da ni gidana ba sai an fara kai ni wajen surukata, wato mahaifan Muhammad Macido, kuma ita ce kaka a wurinki. Ko da muka isa gidansu Muhammad ba ƙaramin mamaki gidan muka yi ba, don a wannan lokacin aka ce mana gidan shugaban ƙasa ne. Tabbas ba za mu musa ba, don gida ne na gani kuma na faɗa. Girmansa kuwa na yi mamaki yadda za ki gane ta fi rigar har da baki ɗaya. Gaba ɗaya muka zama 'yan ƙauyen ma irin wanda suka fito daga daji ba daga cikin mutane ba. A haka wasu ma'aikatan gidan suka yi mana iso har cikin tankasasshen falon Hajiya Babba, inda an zuba kayan alatu kamar ba a san kuɗinsu ba, kamar ba a san darajar kuɗi ba, don dukiya da aka zuba a falon baki ma ba zai iya faɗa ba. Don masalta muku sai ya sa na ɓata shafuka na ban gama ba. Wasu daga cikin dangin nasa kuwa banda ya mutsi ba abin da suke bin mu da shi, yadda ka san ba su ga mutane ba. Wasu ko daga cikinsu nan take suka karɓe mu hannu biyu, inda suka yi mana sannu da isowa, kuma a nan take suka umarci ma'aikatan Hajiya, wato masu hidimta mata, akan su kawo mana kayan motsa baki
sannan wata dattijuwa ta shiga don ta sanar da Hajiya Babba isowar mu gare ta. Haka ma'aikatan ko suka dinga kawo mana kayan ciye-ciye wanda sai da suka cika gaban mu tam, sannan suka fara kawo mana gaisuwa ta cike da girmamawa. Cikin wannan ma'aikatan gidan kuwa har da uwani wanda muka haɗu da ita a Lumo. To kun san abunka ga 'yan Mali babu dukiya amma kuma akwai girman kai da jan ajin kansu, don haka babu wanda ta kalla abin da aka kawo mana. Haka su Umma Shattu suka dinga zama, amma Hajiya Babba ba ta da alaman fitowa don su ba su san wainan da ake toyawa ba, don Hajiya Babba na can ana fama da ita akan fitowa wajenmu, amma sam ta ki fitowa, a cewanta ita sam ba za ta haɗa zuri'a da bugaje ba. Ganin haka ya sa wannan dattijuwan ta fito daga ɓarayin Hajiya, inda take shaida mana cewa Hajiya Babba ba ta jin daɗi kuma ta samu bacci ne. Nan ta karke maganan da cewa amma nan da gobe dukkanmu za mu zo mu kawo ta wurin Hajiya. Godiya sai inna suka yi, inda haka muka miƙe haɗi da nufowa gida. Sosai muka yaba da tsarin gidan da kuma girmansa, don ba ƙaramin mamaki muka yi da ganin irin wannan gida ba. Ni kaina ban kawo cewa mashi na da wannan mahaukaciyar dukiya ba. Tun daga wannan rana muke zaune cikin lafiya ni da mahaifinki. Sosai yake nuna min so da kulawa, inda ya samu ma'aikata masu yawa da za su riƙa min hidima, a cikinsu kuwa har da uwani wanda ya ɗauko ta daga gidan Hajiya Babba. Sosai muke zaman lafiya da ma'aikatan gidana, don ni mace ce mai yawan surutu da barkwanci, don haka suke tsananin ƙaunata. Sati na biyu da aure, mace ɗaya ce min zai kai ni na gaida Hajiya, kuma a can zan mata wuni. In ya dawo wurin aikinsa sai ya ɗauko ni mu dawo gida tare. Cike da farin ciki na shirya, inda na ce wa uwani ta shirya ita ma mu je tare, don na ji da a hannun Hajiyan take. A haka muka shirya duka haɗi da nufan gidan Hajiya Babba. A wannan rana ne na fahimci yadda Hajiya Babba ta ɗauke ni a zuciyarta, don wannan ranar na ga wulaƙancin da ban taɓa gani ba. Cike da fara'a muka shiga falon Hajiya Babba, inda na same ta zaune kan tusita, bayan ɓangaren ta kuma wata mata ce wayayyar gaske, irin waɗannan matan da suka ci boko har suka gaji, wanda suke neman maza ido rufe, ko arzikin amsa sallama na ban samu ba. Inda cikin sanyin jiki na duka har ƙasa na gaishe da Hajiya Babba, amma kallo na ba ta yi ba, illa ma cike da tsawa da masifa ta hau cewa, ke matsa ki bani wuri, kina tunanin zan karɓe ki a matsayin suruka? To lallai kin yi kuskure, jube ki da Allah gayyar yunwa. To ni nan da kika ganni, in kin mallake shi to ni na fi ƙarfin ki ma kira. Nan ta nisa haɗi da kallon Macida, wanda gaba ɗaya maganan Hajiya Babba bai masa daɗi ba. Kai kuma sau nawa zan faɗa maka bayan ba zan yarda wannan busasshiyar ta zama surukata ba, amma ka ƙi ji ko? To ku sani ku bar mun gida. Ranar da ka amince da auren Binta ne za ka iya shigo min cikin gida. Ku tashi ku fita na ce. Hajiya Babba ta ce cike da tsawa, yayin da Dr. Binta ke gefe tana sakin murmushi, ita ala dole ta yi kamu da uwar miji. Kallonta na yi, inda lokaci guda idona ya ciko da kwalla. Uwani ko ganin halin da na shiga yasa ta saurin girgiza min kai, alamun kar na yi kuka akan maganar Hajiya Babba. Nan Macida ya fara ba Hajiya haƙuri akan ta yi haƙuri, kallon shi bata yi ba, illa fisgaggen ba tare da ta ce mishi komai ba. Bai kuma bin ta kan Hajiya Babba ba. Ya jiyo haɗi da mana sallama, sannan ya nufi wurin aikinsa. A wannan rana na sha wulaƙanci a wurin Hajiya Babba, amma sam ban nuna na damu ba, inda rashin nuna damuwata ya ƙara baƙanta ran Dr. Binta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, inda shekara ta ɗaya a gidan Macida na haifo ki, kuma har lokacin Hajiya Babba bata daina nuna min ƙiyayya ba, amma sam ban duba wannan ba, tunda Macida yana nuna min so matuƙa. A wannan shekarar kuma sai da na je wurin su babana, inda kan na haife ki sai da na je sau biyu, wanda har a lokacin Munawwara bata zo ba, kuma ta ji labarin na yi aure a Najeriya kusa da su, amma ba shi yasa ta neme ni ba. Ba ƙaramin murna abban ki ba da na haife ki, inda nan take ya sa miki sunana na Khadija, wato sunan Hajiya Babba. Hajiya kuwa ba ƙaramin baƙin ciki ta yi ba da jin haihuwata. Kwananki uku a duniya ne. Ina zaune a kan gadona a bedroom, inda nake goye da ke a bayana. Kattawan maza ne suka shigo min bedroom ba ko sallama, fuskan su duka a rufe da wani bakin kyalle. Ihun su uwani nake ji
inda nan take na hau salati, amma kafin na farga tuni wani daga cikinsu ya shaƙa min wani fauda a fuska, wanda tun daga nan ban kuma sanin halin da nake ciki ba, sai farfadowa ne na ganni a rugar harɗu.